wannan gagarumin lamari ne, kuma irin hange ne na shugaban Muhammadu Buhari. Kada manta cewa kafin ma ya taɓa zama shugaban Najeriya na mulkin soja, a can baya ya yi ministan man fetur, kuma ya yi aiki da ƙwararru da masana wanda suka ba da tabbaci cewa akwai arzikin man fetur da dama a wurare na sassa daban-daban na ƙasa. Wannan yanki na jihar Bauchi da ke maƙotaka da jihar Gombe yana ɗaya daga cikinsu, wanda su a wajejen Borno, a wajejen Sokoto, wajejen Niger, wajejen Benue duka yanzu haka ana nan ana ta fafutukar neman ajiya ta wannan arziki da Allah ya baiwa Najeriya. Wannan ita ce rijiya ta farko da aka buɗe da arzikin man fetur, kuma fatan mu cewa wannan zai buɗe hanya ta rijiyoyi da dama da za su biyo baya. To, amma akwai masu ilimi ta fuskar hada-hadar man fetur da suke ganin cewa idan har gwamnati bata iya samar da wadatattu matatun mai da za a rika sarrafa shi wannan mai a cikin gida ba, kamar hallau ta gina ne bata shiga ba lallai abin ya alfanar da talakawa na ƙasa da za su ci ribar hakan mai ya zama ya samu cikin sauki ba. Akwai wani shiri da gwamnati take yi ta wannan bangare? To, ba mamaki idan aka yi wannan kalamai, saboda shi dai mai da ake cin moriyarsa a Najeriya duka a bakin teku yake zuwa yanzu. Saboda haka kamfanoni da suke sarrafa shi, kamfanoni masu ɗauka su kai kasashen waje su saida, duka a wajen kudanci suke a bakin teku. Hakika akwai wato abu da ya kamata gwamnati kuma za ta sanya da za a kai. Saboda nisa da ke tsakanin wannan wuri da kuma bakin teku inda za a ɗauki mai. Hanya mafi sauƙi shine ko a kafa matata a wannan guri wanda za ta amfani da su kamfani na wutar lantarki wanda zai amfani da shi arzikin gas. Wato abu ne da yake da alkawari kuma da zai kwaɗatar da masu son zuba jari. Idan aka duba irin ɗumbin arzikin man ɗin da aka gano, shugaban Muhammadu Buhari a jawabin da ya nuna cewa an gano akwai ganga ya fi biliyan guda na man fetur. Wannan abu ne da zai kwaɗaitar da masu zuba jari su zo su irin waɗannan abubuwa da kace jama'a suna magana, su kafa matatu a kafa kamfanin wutar lantarki. Babu abin da dai ba za a iya yi ba a nan gurin. In kuma aka yi haka, ai kaga arzikin al'umma ne, maimakon ma a ɗauke shi a kai shi nesa, a'a nan za a sarrafa shi, jama'a su samu aiki a ci abinci a inda Allah ya ajiye wannan arziki. To akwai kuma shirin aiwatar da hakan nan kusa, ko a'a shiri ne mai dogon zango wanda watakila sai nan da wasu shekaru zai iya kamata? Ai wannan kaddamarwa da aka yi abu ne a buɗe. Dama kuma kai ka san cewa shi kansa wannan fafutuka da aka yi ta nemo arzikin man fetur a wannan yanki, 'yan kasuwa ne, kamfanoni masu zaman kansu suka haɗin gwiwa da kamfanin gwamnati na NNPC Limited. Saboda haka ashe kaga tuni masu kuɗi masu jari gida da waje sun fara nuna sha'awarsu a zo a yi wannan abu da su. Fatanmu shi ne Allah ya sa wannan kyakkyawan fata da ake da shi, Allah zai tabbatar mana da shi. Amin. Malam Garba Shehu, wani abu mai muhimmanci da wasu daga cikin al'ummar ƙasa suke ganin yana da tasiri a wannan al'amari da cimma nasarar aiwatar da shi shine batun matsalar tsaro. A yankin Niger Delta ana ganin akwai barazana ta tsaro da ta rika samuwa daga tsageru har ana fasa bututun mai da sauran batutuwa masu kama da haka. An koyi darasi daga wannan, an ɗauki mataki na inganta tsaron wannan bangare da za a yi aiki yadda zai iya jan hankalin masu zuba jari har su zo a yi aikin cikin kwanciyar hankali. To alhamdulillahi mu dai ya sanin mu zuwa yanzu babu fitina a wannan yanki. Kuma in aka saurari shugaba Muhammadu Buhari a jawabin da ya yi, ai ya yi kira da neman haɗin kai na hukumomi da suke wannan yanki da masu mulki na gwamnati da na gargajiya da shugabannin al'ummomi da dukkan jama'a, cewa
haɗa kai a bada goyon baya a tabbatar da samun tsaro da zaman lafiya. Su kuma kamfanoni da za su yi haƙar wannan man fetur, tunda abu ne na ƙaruwa ba wai lalle ga ƙasa ita kaɗai ba, su ma ƙaruwar suke nema. To duk abin da za su amfana da shi zama da cewa suna kula da makota da al'ummomi da suke zaune a waɗannan gurare don maganin tashin fitina. Akwai yarjejeniya a rubuce ta fuskar cimma nasarar aiwatar da hakan din, ko sai in an samu masu zuba jari ne sannan za a kula irin wannan yarjejeniya? Ba ga mu wannan wallahi. To muna godiya kwarai da gaske Malam Garba.